shakuwa ce ko kwa yaudara ko kuma rainin hankali, gobarar ciki ba kwalala, matsalar matar gidana. Matsalar matar gidana kashi na 9. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Masu sauraro barkanku da zuwa tashar Ramas TV YouTube channel. Ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana da alamar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun dora sabon shirinmu. Har yanzu dai muna cikin littafin nan ne mai suna Matsalar matar gidana kashi na 9. Rubuta labari da kuma ɗaukar nauyin karantawa Ramas Azare. A jiya dai mun tsaya a inda Khalid da shi da Wasila suke musayan zance da Wasilan a kan WhatsApp, inda take tambayarsa cewar ya labarin tambaya ta, yake ce mata wace tambaya fa, ta ce kada ka ce min kamanta. Ya ce tab aiko ki haƙuri don wallahi ko na manta. Wasila ta ce babu matsala, dama cewa ne shin kana da aure? Khalid ɗin ya ce gaskiya ina da aure har da ɗaya, amma ɗan ba a gidana yake ba, yana cin gidan kakarsa ne, mahaifiyar mamansa. Wasila ta ce Allah sarki, ya sunan antin nawa mai sa'a? Dan na san ma sunan nata ba zai wuce Sa'adatu ba, domin tana da sa'a a cikin mata. Khalid da ɗan gidariya sannan ya ce mata no, ba sunanta haka ba, sunanta Binta. Binta ta ce a lalle to ai Binta ma sarauniyar matan aljanna kenan. Sunan yayi daɗi sosai, ina da wata ƙawa mai irin wannan sunan ita ma. Khalid ya ce to shikenan, amma ke din yaya sunanki, dan ban san sunanki ba. Wasila ta ce a wani da ba mu faɗa maka sunan nawa ba, ai ni fa na ɗauka na gaya maka tun lokacin da na fara yi maka magana. To suna na Wasila, kuma ni bazawara ce, ba ni da aure kuma ba budurwa ba. Wasilan tana gama faɗin hakan ɗin kawai ta sauka akan WhatsApp ɗin ta bar Khalid yana ta sake-sake a zuciyarsa da tambayoyi, domin ko akwai abubuwan da yake so ya tambayi ita Wasilan amma kuma bai ƙarasa ba, ta sauka a online ɗin. Ya ɗan jira na ɗan wasu mintuna domin ya ga ko za ta dawo, amma Wasilan bata sake dawowa online ɗin ba. Wayar Wasila tana yin ringin, ta kai hannu ta ɗauka ta duba fuskar wayar, ta ga Binta ce take kiranta. Ta ɗaga wayan sannan ta fara amsa sallamar da Bintan ta mata. Sannan Binta ta ce mata bazawara uwar san banza, ana baki na hannu amma kina hangen na aljihu. Wasila ta ce uwar gida sarautar mata, ka ga maman Tahir kuma uwar gidan Khalid. Binta ta ce faɗi kanki tsaye, da gani ba wata, inda wata ta mutu wutar Allah ta ƙone ta, ruwan sama ya zo ya tafi da tokarta. Wasila ta ce ke uwar zafi, ki shafi abokiyar zama ce kuma. Bintan ta yi saurin katse ta kafin ta karasa maganar ta ce mata ke dan Allah ya rufa min baki, kin gani nan ni ce amarya kuma ni ce uwar gida a gidan Khalid, dan haka Khalid sai Binta sai Khalid. A sanyaye Wasilan ta bata amsa da cewa to shikenan, Allah ya sa. Binta ta yi saurin cewa amin, ta jaddada amin din da ƙarfi da tabbatar da cewar lalle ta ji daɗin wannan addu'a ta Wasila. Bintan ta ce ya labari ne, na ji ki shiru fa. Wasila ta ce ai ki kwantar da hankalinki ƙawata, ki kwantar da hankalinki, ki ware kafarki sosai, daga ke ba wata kamar yadda kika faɗa, babu wata ya mace a gaban Khalid sai ke. Don wallahi tun wannan lokacin har kawo yau Khalid bai bani wata fuska mun yi wata magana kwakwara da ni da shi ba. To ke in gaya miki, shi da farko ma da na fara yi masa magana ya ɗauka namiji ne, sai da yake damun da reply irin na magana da namiji yake, sannan nake ce masa kai namiji ne fa, ba kai ni fa mace ce ba namiji ba. Amma duk da na ce masa ni mace ce ba namiji ba, bai ma wani nuna doki ko kuma zumuɗi ba. Kin san maza da yawa idan aka kace musu suka fuskanci cewa da mace suke chatting online, zaki ga suna zumuɗi da son tambayoyi da son shishigewa, amma ko ɗaya Khalid bai yi min haka ba. Zan yi masa magana sau 2 amma ya share ni, sai ya ga dama a ta 3 ya dawo min da amsa.
don haka ki kwantar da hankalinki kuma ki takaita huruminki na yi masa bincike, domin gaskiya nake gaya miki babu wata a gabansa. Kada ma ki je ki jawo kanki wata matsalar da baki san da ita ba, ko kuma da baki san yadda zaki ki warware ta ba. Kuma na lura kamar Khalid din mai ɗoki ne da kuma san abubuwa sababbi. Shi yasa duk lokacin da aka ce ya ci karo da wani abu sabo a social media to ya rinka bibiyansa kenan, yana ɗokinsa. To shi yasa kike ganin cewar kamar yana bin wani abu ne, ko kamar yana bin matan banza ne a social media din. Amma ki bashi lokaci, nan da wani lokaci zaki fahimci gaskiyar abin da nake gaya miki, domin ko zai daina social media din ma gaba ɗaya. Binta ta ce, Allah ko ƙawata? Wasila ta ce, wallahi kuwa ni yanzu haka ma na daina kula shi. Dama bai fi sau biyu muka yi magana ba, amma yanzu zan goge lambar sama kawai. Ki share, ki ma daina bibiyansa, ki daina ma kawo wani zargi. A bar wannan maganar, wannan dai mun wuce gurin. Domin gaskiya ni ba zan ma sake yin magana da shi ba, domin jan ajin da yake min ya yi yawa. Ina ji da kaina fa, amma yana ta ja min aji. Babu wani namiji da yake ja min aji sama da shi. Ban taɓa tunanin zan yi bibiyan wani namiji ma kamar sa ba. To dan dai kawai ina aikin ki ne, amma da tuni na watsar da shi. Yanzu haka ma da kike gani lambarsa zan goge a wayata. Binta ta ce, gaskiya ƙawata ke ta amana ce. Madalla, na gode da taimakonki da kuma irin ƙoƙarin da kika yi min wajen gyara min aure na. Allah ya baki miji na gari. Allah ke ma ya saka miki da alkhairi kamar yadda kika yi min. Shi yasa tun lokacin da wannan matsalar ta bijiro min, nake ta tunanin wa ya kamata in kokawa ita. Na rasa wanda zan faɗawa, kawai sai Allah ya taimake ni kika faɗo raina. Ashe da rabon cewar zan samu maslahar matsalata ne. Madalla, na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Wasila ta ce, ƙawata kenan Binta, ai kin fi haka, kin fi komai a gurina. Domin jin daɗin ki nawa ne. Ni na ɗauke ki ƙawar amana ne, tamkar 'yar uwata haka na ɗauke ki. Duk wani abin da ya san zai zama tashin hankali a gurin ki, ko wata matsala da ta zo ta sha gaban ki, ni kuma na yi miki alƙawari ki same ni, zan sha miki gaba. Mu yi haɗa ƙarfi da ƙarfi mu tabbatar da cewa mun yaƙi wannan matsalar. Allah ya shige mana gaba, Allah ya mana maganin matsalolinmu, Allah ya shiga cikin dukkanin lamurorinmu, dukkan wata matsala da za mu shiga Allah Ubangiji ya mana maganinta, albarkar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Wasila da Bintan suka faɗi sallallahu alaihi wa sallama din a tare a cikin wayar tasu, sannan suka yi sallama. Binta ta ajiye wayar tana murmushi da fara'a. Khalid yana dawowa gida ya tarar da Binta ta tsala ado, sannan ta zauna ta fesa turare a kowace kusurwa, tana zaune tana ciro wasu kayayyakinta daga cikin akwati. Khalid din ya shigo ya zauna kusa da ita. Ta yi saurin miƙewa ta tarbe shi. Yaushe ka shigo ban lura ba? Jikinta ya ebi karkarwa da rawa, tana ɗokin ganinsa. Tana masa marhaban da zuwa, sannan ta ajiye abin da take ta je ta ɗebo abinci da ruwa ta kawo masa, ta zauna. Ina wuni? Ya dube ta cikin mamaki. Abin da bata saba yi masa ba, yau shine ta saba masa, gaishe da shi bayan ya dawo daga gurin aiki. Hasali ma a duk lokacin da ya dawo daga aiki ba ta rasa wata fitina da za ta kirkiro ta takale shi da ita, amma a yau har da gaisuwa. Ya ɗago ya kalle ta kawai, sannan kuma ya amsa mata da cewar lafiya. Yaya gurin aikin naka? Ya ce masa alhamdulillahi. Ya naga kina fito da kaya ne daga cikin akwati kamar zaki tafiya. Ta ɗan dubi kayan, sannan ta ce masa wallahi kayan da ina ɗan zazzaɓi wanda zan yi kyauta da su ne, sun tsufa kayan, shine nake so zan ɗan yi kyauta da su. Khalid din ya ce kwarai haka kan yayi, ni ma ina cewa zan fitar da wasu kayayyaki na, to zan haɗa, in ya so duk sai ki haɗa ki kyautar da shi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi, Allah kuma ya rufa maka asiri duniya da lahira. Khalid din ya dubi Binta, sannan ya kau da kansa. Ya dai canji haka? Ya tambaya a cikin zuciyarsa. Anya koyo ba Binta ba so take ta tambaye shi wani abu ba, domin ya ga abubuwan nata sun yi yawa. Khalid din ya buɗe kwanon abincin, ya ga irin abincin da yake so ne, ya limshe idansa kawai ya miyar, sannan ya ɗauko abincin zai kai bakinsa, ta riƙe hannunsa, ta ɗauko abincin ta miƙa masa domin ya saka a bakinsa, domin ta sa masa a bakinsa. Ya dube ta, sannan ya ce, ke dakata, wai dan Allah ni kike bukata a gurina? Ki faɗa min gaskiya, duk abin da kike so, ni ba sai kin yi min irin waɗannan abubuwan ba. Ki faɗa min abin da kike so direct, ko meye ne zan baki, ni kike bukata?
Bintan ta ce masa Allah sarki mijin Binta, me kuma ka gani? Ya ce gani da yau gabaki ɗaya al'amurorinki duk sun canza min, kin zama min kamar wata bakuwa. Amma ni kawai na ayyana a raina kawai kina buƙatar tambaya ta wani abu ne, shi yasa kike min irin waɗannan abubuwan. Binta ta ce babu abin da nake buƙata. Ya ce kin ga faɗa min gaskiya, me matsalar ki? Kin san Khalid da Binta ne, Binta ma kuma ta gidan Khalid ne, me kike buƙata? Matar gidan Khalid ya faɗaɗa murmushinsa. Ta ɗauko hannun ta daga ɗan yatsansa sannan ta nuna shi ta ce kai nake so. Khalid ɗin ya rushe idansa sannan ya ɗan yi dariya ciki ya ce lallai yau ana ji da amarci a gidan nan. To madalla na gode, ni ka ai already kin same ni tunda har kin riga da kin zama maman ɗana. Bintan ta ce masa abban abba. Ya ce to dai sabuwar magana. Ka san abin, rufe idanka. Ya rufe idansa. Ta ɗauko hannayensa ta saka a cikin nasa sannan ta matse ta ce buɗe idanunka. Ya buɗe ido ya ga ta zuba masa ido ƙurri, ido cikin ido suke kallon juna. Ta ce masa I love you. Ya ce kai Binta yau za ki kashe ni, na gode. Binta ta ce na gode ba ita ce amsar I love you da in ce maka ba, aƙalla dai ka mayar min da irin kalmar da na faɗa maka. Gaba ɗaya Khalid ɗin sai ya ji kunyar Bintan ta kama shi, bai san lokacin da ya fusge hannunsa a cikin nata bai, sannan ya sa tafukan hannayensa ya rufe fuskarsa. Jinsa yake kamar wani ɗan yaro ko kuma yaro da yake fara sabuwar soyayya. Sannan ya ji ya furta cewar I love you too yana dariya. Gaba ɗaya kunyar ta yake ji. Ta sa hannu za ta zame hannayensa daga kan fuskar tasa. Ya rike hannayen nasa kankam yana cewa dan Allah ki bari, wallahi ni kunyar ki nake ji. Bintan ta tuntsire da dariya sannan ta ce wai ka koshi kuwa? Ya ce wallahi na koshi sosai, a abincin da kika yi min kin san irin abin da nake so ne. Ta ce na san da haka, idan bai ishe ka ba a ƙaro mana. Har yanzu dai fuskar tasa tana rufe da tafukan hannayensa. Ya girgiza kai, ya ishe ni, bari na je ne wanka. Binta ta ce to shikenan, ko a zo in maka wankan ne yau? Ya ce don Allah rufa min asiri, ni dai ki yi haƙuri ki je ki bani guri zan je ne wanka. Binta ta ce to shikenan, sai ka fito wani irin kaya kake so in fitar maka da shi ka saka? Kada in ya ce dukkanin kayan da kika ga sun dace da ni kawai ki ɗauko ki saka min. Duk wanda na ga ya dace? Ya ce duk wanda kika ga ya dace ki ɗauko min su zan saka. Ai yau amarci ake ji da shi, saboda haka duk zaɓin ki shine kawai a gidan nan, duk abin da kika ce yau shi za a yi. Bintan ta ce to shikenan, na gode. Sannan ta sa hannu ta fura masa alamar sumbata. Sai ka fito. A gobar shagon da Abdullahi yake sayar da kayan masarufi, Khalid ɗin da Abdullahi suna zaune suna taɗi. Abdullahi ya ce masa wai kai ya labarin tsintuwarka ne, wato Wasila? Khalid ya ce kai tsintuwata ashe bazawara ce. Abdullahi ya ce kai haba dai don Allah. Khalid ya ce wallahi kuwa, amma ta ce min wai sakin wawa ce. Kar ka ga kuma yadda ta matsa min lamba sosai, wai a dole sai mun zama abokai. Ni kuma ina tsoro irin abotar nan ba ta tsayawa a ko ina sai a soyayya. Ka san ta sake turo min da hotunanta guda 5 kuwa? Abdullahi ya ce kai haba don Allah mu gani. Bayan Abdullahi ya miƙa ma Khalid ya miƙa ma Abdullahi fotunan a cikin waya, sannan ya duba fotunan. Abdullahi ya ce wallahi abokina ka amince kawai ka leƙa gidan biyu, tunda ai ta zo maka ma da sauƙi. Sadaki kawai za ka bayar ta tare. Khalid ya ce wallahi na yafe, ka je ka ɗauki tsintuwar, amma ni mijin Binta ne kawai, ni ba za a yi da ni ba.
Khalid yana zaune a cikin gida yana yin chatting, Binta tana ta shige da fice tsakanin kitchen da kuma falo zuwa kuma ɗakinta. Khalid din ya ce wai har yanzu girkin nan ne bai sauka ba? Gaskiya wallahi yanzu kan kin koyi sakaci da girki. Wai sai a zo ana ta jiran ki girki bai sauka ba? Shi yasa duk na bi na rame kwanan nan saboda horon yunwa da kike yi min. Horon yunwa kadai duk ya mai da ni na yi ƙara yin tsayi saboda rama. Binta ta kwashe da dariya, yi haƙuri shalele na ya kusa sauka. Khalid ɗin ya ce shawuyarki dai yanzu kan. Bintan ta ce masa to shikenan yanzu ka je ka yi sallah, kana idarwa za ka samu abincinka ya sauka. Kana idarwa za ka samu abincinka ya sauka sai ci. Khalid ya ajiye wayar tasa ba tare da ya saka ya manta ya batta babu security, ya shiga toilet domin yayi wanka yayi alwala. Ita kuma yayin da Bintan ta zo daidai gurin wayar ta kai hannu ta ɗauka, ta ga wani foto ya bayyana mata. Ta matsa kusa da wayar, hoton Wasila ne. Hoton Wasila nake gani ko kuma yaya? Ta murtsuka idanunta domin ta tabbatar da cewar shin da gaske ne shi take gani ko ba ita bane. Ta sake leƙawa. A yanzu kan ta tabbatar da cewa lalle foton Wasilan ne akan wayar mijin nata. Ta ɗauko wayar sannan ta fara duba fotunan ɗaya bayan ɗaya. Fotunan Wasilan ne guda 5 a cikin wayar mijin nata. To masu sauraro za mu tsaya a nan sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ci gaba. Ku ci gaba da danna mana subscribing sannan ku danna mana da alamar sanarwa. Akwai waƙoƙi da kuma wasu littafan da muka ɗora muku a tashar nan. Mun gode da bibiyan da kawowa ziyara.